kasuwa mai kama wani sarki. Ai daga gani ya auna. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Ya harkoki. Mun gode Allah. Ikon Allah. Yanzu ya labai na ga gaba ɗaya rayuwar ku dai a tsinto ku auna. Dan Allah dan adaba a kullum a rana kuna auna nawa? To a kullum muna auna kilo 2 to 3 to zuwa 4. Ikon Allah. Kuma idan auna kilo 3 4 2 ana samun nawa? To a kullum dai in mun auna mukan samu 150. Iya? 200. Iya? Har 400 wani sayin mukan samu. Kilan? Insha Allah. Kuma in an kaya yaro ba a auna shi? Haba. Ai karfe kawai muke da auna. Awo to mun ta na auna yara kaga da him mi ta mawaƙin da ya ringa na gida kaga da ya ringa bin lungu ni kuma ya koma lungu ina sabo yara auna su. Awa haka. To Allah kyauta. Ni dan kuɗi nake so in yi da wuri gaskiya ina ba zan ta ɗaya ina auna wannan kilo ba. Sai ku ɗaya a ra'ayinku daga an taɓa ku ringa gida ina mu ya ƙwarar mu bi saƙo. Ikon Allah. Kai daga ganin wajen na akwai alamun arziki gaba ɗaya ya fiye wake. Lalle ai abu yana akwai alamar arziki a nan. Ina na samu gurin zama. Malam yawa ya sannu da aiki. Adana da na kana fesa mu na wani nake to alhamdulillah Allah ya min wadaka. Yanzu da Allah da nan kun wanke mahallin nan ake baku. Mun wanke wannan. Wannan da mun wanke shi ana biyan magana da 50. Iya? 150. Awo. Kace ya ka fesa mu. Mai ruwa. Ni na ba jama'a suna ta higiya dama na ake yi ruwa? Nan muke ɗiba ruwa. To, misali, an kun cika jarkokin nan kura guda nan kuke bai masu ɗiban ruwa? Muna ba su naira 50. To, an kun yi gagari nawa kuke sai da jarka ɗaya? Naira 15. 15? 15. Da rani? Da rani. Amma idan damuna ta zo, mukan sayar da shi jarka guda 2 15. 15? Na sauko. To, je ka kura Allah ba da sa'a. To, mu shiga Allah ka ba mu sa'a. Wannan haifa ma yana tambaye ba. Kana ganin ya kai kansa da kansa ma. No. To, wannan 15 me ya ci me ya aje ka zo nema. Kana gani wannan dan akida ne ai. Sai an taba ku kurin ga gida akida uwarwa in ka mutuwa za ka wa akida. No. Ai ba wani gida ai ko lungu ne kwarar ka nemi kuɗi tun yanzu. Sai an taba ku kurin ga gida ai ko lungu he mun nema. Ruwa 5 ai ba ka koyi da wuri ba ina.